kill somebody. Adamu Zango, Kill somebody. the boss Your body. Kill somebody. Kill somebody. Go kill somebody. This your body. Say that thing. Rashin sani duhu ne wannan ya sarin ya tata mini shirme me. Kana sani ke ya ne na soki baya maki kiki ni ke me. Babu yau gobe za mu samu wannan ya sarin ya tata bar ni shirme me. Yanzu yarin ya tada. Yanzu yarin ya tada. Allah ziwa. Yanzu yarin ya tada. Da na ce miki na saki me yasa baki so ba. Da na ce miki zo ki ji ya baki zo ba. Da na ce miki zo mu je ya ba mu je ba. Kawai don banda naira kike kyamata yan mata. To yanzu na yi kudi Hadiza tana Adama na. Yanzu na yi suna Fatima tana Amina. Kin ga yan mata ta ko ina na doro na. Ana baka ce ana baka ce ana baka ce ana baka ce. Na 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 na. Say na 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 na. Omo baby, yeah you bad oh. Omo get all the things where you dey do, they make me mad oh. Na so me soyayya ne, amma a lokacin you say money no dey. Sai kika bar ni ya baya baya, yanzu gashi nan I'm on fire fire. We dey fly go higher higher, a jirgin sama ba mu tami taya taya. Mu ci kwan mu da doya doya, ko tuwo ba ma ci gaya gaya. Muna ta chillin' da su zango, yanzu ba na son ki baby just carry go. See, I don't even wanna stay, na ji da kaina kaman wani dangote. Kill somebody, kill somebody, go kill somebody. Say, soyayya tana baki, kika watsar ayayaya. Da zuciya na soki, kika jefar ayayaya. Ni ba yanzu na yi kudi, yarin yakin yi hasarara. Yanzu na yi suna, na tun hararara. Yanzu kina ta carara, kamar wata kawar rarara. Ana baka ce, ana baka ce, ana baka ce, ana baka ce, Meet, I'm